Jama'a assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin muryar talaka. Wannan shiri ne da yake shiga loko da sako don binciko muku yadda rayuwar talakawa take kasancewa. Yau ma ga mu a cikin jihar Kano, Kumbotsa local government a cikin unguwar Gaida. Za mu tattauna da wani bawan Allah, ku ji daga gare shi. Salamu alaikum. Yawa sannu baba. Ni ne bari zai shekara 6. Ai kokari ciwon nan da yana nan inda yake. Ba abinci ba abin da muke ci a gidan nan. Wallahi ba abin da muke ci ya taimakon al'umma. Wallahi. Kai jama'a, kamar yadda kuke gani dai jikin baba fa ya ƙara dawo. Wanda a baya na nuna muku yadda baba ya shiga wani hali da irin taimakon da al'umma kuka kawo har ta kai ga kai shi asibiti ga sama masa lafiya da magani da abinci. To duba da yanayin abinci ya ƙare, dama shi wannan larurar makasudin ta yunwa ce. To yanzu gashi mun dawo dan mu duba ya jikin baba yake, mun ga jiki ya dawo sabo. To jama'a a taimaka, ku duba ku ga yadda jikinsa yake rawa sakamakon rashin abinci, baya samun abin da zai ci, kuma sannan ga iyalai, ga yarinyar sama da ita ma ta samu taɓin hankali sakamakon yunwa, ba abinci, daga malaria ta zama haka. To ita ma mun yi kokari an kai ta asibitin da Wanau, to amma har yanzu ciwon dai gashi nan dai. Jama'a a taimaka, jama'a a duba wannan bawan Allah a ga halin da yake ciki. Ba komai bace yunwa ce, ba wani abu yake bukata ba illa abincin da zai ishe shi, zai wadace shi. A wancan lokaci bayan Allah sun yi kokari, to abincin ya kare, yanzu babu bayan da zai. Jama'a masu neman aljanna a taimaka wannan bawan Allah da shi da iyalansa. Saude, sannu ya jikin alala umma ina biya jikin kin ji sauki? Kina shan magani? Babu magani. Insha Allah za ki warke. Allah ya ƙara sauki. Ita wannan da kuke ganin ta lafiyar ta kalau, zazzabi da ta yi na malaria shine ya jawo mata saboda rashin abinci ta samu taɓin kwakwalwa. Amma a wancan lokaci an samu wasu bayan Allah ya saka musu da alkhairi, sun ɗauki nauyinta zuwa asibitin da Wanau. Mun yi wata 3 muna zuwa da magani da abinci, ana ta kokari. To ba za ta iya ba wacce ta ɗauka kadima, Allah ya saka mata da alkhairi, Hajiya faɗi mata ita ta ɗauki nauyin wannan abu. To ta yi iya bakin kokarinta, ta gaji. Magani da tsada, kullun sati akwai maganin da take sha. To kuma gashi a wancan lokacin ta fara jin sauki, yanzu kuma ciwo ya dawo sabo. Da Allah jama'a a taimaka, muna kira ga mai girma gwamna da Allah, dama shi gwamna ne da yake tallafa wa talakawa, da yake jin kan marayu da masu uban ma. To da Allah a shigo a taimaki wa'annan bayan Allah. To a yanzu za ku ji ta bakin limamin unguwarsu domin ya kara muku jawabi. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Dukkan yabo ya tabbata ga Allah mai kowa mai komai mai ikon yi da hanawa. To a gaskiya wannan bawan Allah ya ɗau shekaru yana fama da wannan rashin lafiya. To makota dai sun yi iyayensu, kun san yanayi na rayuwa da ake ciki, kowa ta kansu yake yi a yanzu, ko ba gaskiya ba. To amma muna kira da mai girma gwamna da ya shigo cikin wannan al'amarin, don mun san shi mutum ne mai tausayi, mai imani, mai taimako ga duk wanda ya suke da wata matsala a wannan rayuwa. Mun san wannan gwamnati tamu mai adalci tana iya taimakawa. To don Allah muna kira ga mai girma gwamna da mutane masu kuɗi da kuma wanda suke neman aljanna, don duk abin da kai wa wannan bawan Allah kanka kaiwa, ba wai shi kaiwa ba. Kuma duk abin da kai a duniya shine zai amfanar da kai, dan duk sanda ka faɗi ka mutu shikenan, duk wani abu da kai ya tsaya. Sai iya abubuwan da Allah da manzansa suka ce mana in ka bar su shine za su amfanar da kai a ranar lahira. To muna kira ga al'umma don Allah a taimaka wannan bawan Allah, wallahi yana cikin yanayi na neman taimako. Allah ubangiji ya saka da mafificin alkhairi. Duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri mai suna muryar talaka daga tashar Asrah 24 TV, gaskiyar zance, tare da ni Hafsat Isiyaku Bello. Ku ci gaba da kasancewa da mu a koda yaushe domin kawo muku wani sabon shirin.